Labari na 93. Duniya juyi. Wa'il ibn Hujr al-Hadrami ɗaya ne daga cikin 'yan gidan sarautar ƙasar Yaman wanda ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shelanta musuluntarsa. Kafin zuwansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da sahabbansa cewa yana tafi, kuma ya umarce su da su karrama shi kasancewarsa mutum ne mai daraja a wajen mutanensa. Bayan da ya iso, aka karɓe shi hannu biyu. Annabi ya jawo shi a jikinsa, sannan ya bashi wani yankin ƙasa. Ya umarci Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu ya je ya nuna masa wurin. Duk da yake Sayyidina Muawiya dan babban gida ne, amma kuma yana cikin halin rashi, ko takalmin da zai sa sukan gagare shi. Da suka fara tafiya, sai zafin rana ya daki Muawiya, sai ya ce da Wa'il, ka goya ni akan raƙumar nan a bayanka. Wa'il ya ce masa, ba rowa zan yi maka ba, amma kai baka cancanci sarki ya hau dabba tare da kai ba. Sai Muawiya ya ce masa, to ka bani takalminka in sanya. Wa'il ya ce, ba rowar takalmi zan yi maka ba, amma kai baka dace da sanya takalmin sarki ba, amma kana iya tafiya a cikin inuwar raƙumar don kada ka wahala. Zamani juyi ne. Bayan tsawon lokaci, shekaru sama da 30, sai kalifanci ta dawo hannun Muawiya. Aka ci sa'a Wa'il ya zo birnin Sham, headquarter khalifa ta wancan lokaci. A lokacin ya tsufa tukub, ya baiwa shekaru 80 baya. Ya shiga wajen Muawiya, ya tarar da shi zaune akan karagar sarauta. Da ganinsa, sai Muawiya ya sauko daga kan karagarsa, ya umarci Wa'il ya zauna a kai. Sai nan take Wa'il ya tuna abin da ya faru a tsakaninsu tun wancan lokaci. Kunya ta kama shi. Da za su yi bankwana, sai Sayyidina Muawiya ya sa aka kawo dukiya mai ɗimbin yawa aka bashi, amma Wa'il ya ƙi karɓa. Ya ce ma Muawiya, ka baiwa wanda ya cancanta wannan kyautar, lallai ni ban cancanta ba, kuma ka sani, na yi da na sani, bayan wannan halin haƙuri da karimci da ka nuna min, da zamani zai sake juyowa, da na goya ka akan gadon bayana, ba akan raƙumi ba. Darussa. Arziki da wadata ba su ɗorewa, kamar yadda rashi da talauci ba su ɗorewa. Don haka, ka kyautata mu'amala da mutum, don baka san yadda yanayi zai iya sauyawa ba, kuma baka san matsayin da Allah zai iya kai shi ba. Haƙuri akan wanda ya cuce ka da dauriya akan yanayin da ka samu kanka halaye ne na manyan mutane. Duk wanda yake nuna ma bayan Allah ƙasaita da isa, wata rana sai Allah ya gwada masa ikonsa. Idan Allah ya baka iko, kada ka yi ramuwar gayya, domin ba ta cikin halayen mutanen kirki. Mahaƙurci mawadaci. Sayyidina Muawiya mutum ne mai tsananin haƙuri da iya siyasar tafi da jama'a, don haka Allah ya ɗaukaka shi, ya ɗora shi akan mukamai daban-daban, har ya zama gwamna na tsawon shekaru 20, sannan sarkin musulmi na wasu shekaru 20, kuma zamaninsa ya kasance daga cikin mafi ni'ima da jin daɗin lokacin da al'ummar musulmi ta taɓa gani. Idan baki ya ci, dole ne ido ya ji kunya, wanda ya miƙe ƙafa kuwa baya miƙa hannu.